أعوذ بالله بسم الله والصلاة الله وسلام الله على رسول الله إن الحمد لله نحمده حمد الشاكرين ونشكره شكر الحامدين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة العالمين نبينا وسيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya tara mu a wannan zaure mai albarka kamar yadda muka saba taruwa da shekaran jiya da yau da kuma kwanakin da za su biyo baya insha Allah. A yau insha Allah yau taruwan na musamman ne kamar yadda sanarwa ya gabata cewa in Allah ya yarda za mu ga yadda sallan Annabi sallallahu alaihi wasallam take, yanda ya kasance yana yin sallah za a yi mana bayani tamkar kana gani insha Allah. Kafin mu kai ga haka za a ɗan yi shimfiɗa akan abin da ya shafi alwala, taimama da kuma laduba a cikin masallaci. Za mu yi su a taƙaice ne saboda shi asalin muhallin shahid ɗin ya samu watan isasshen lokaci da jawabi mai gamsarwa daga watan malaminmu Sheikh Abu Rayyan insha Allah. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga magana akan alwala insha Allah da taimama da kuma wata ladaba a cikin masallaci. Kamar yadda muka yi bayani a jiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa miftahu sala at-tuhur, wata mabuɗin sallah shine alwala ko kuma tsarki, ba alwala ba kai tsaye, tunda alwala na daga cikin tsarki amma kuma akwai waɗansu abubuwa da dama da suke tattare da tsarki. To saboda haka duk wanda ya zo zai yi sallah ga umarni na Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya zo a cikin Alƙur'ani. Allah ta'ala ya ba da wannan umarnin a cikin Alƙur'ani. Menene umarnin? In mutum ya karanta suratul Ma'ida da suratul Nisa'i, musamman dai wannan ayan ta suratul Ma'ida ita ce ayan da Allah Ubangiji ya ba da umarnin cewa dole ne a yi alwala kafin a yi sallah, saboda al'amru ya qatadil wujub, kamar yadda muka ce a jiya, al'amru lil ijab. Duk sanda umarnin Allah tabaraka wa ta'ala ya zo akan wani abu, hakan yana nuna cewa wajibi ne a cika wannan umarnin Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka Allah ya umarce mu da yin alwala. Allah yake cewa ya ayyuhalladhina amanu idza qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum min ma yuridu Allahu liyaj'ala 'alaykum min haraj walakin yuridu liyutahhirakum wa liyutimma ni'matahu 'alaykum la'allakum tashkurun. Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhalladhina amanu, kaga duk sanda kaji ubangiji yayi kira yace ya ku wa'anda kuka yi imani, to da kai ake insha Allah, in dai kai mumini ne. To ga kiran da Allah ta'ala yake, ga kuma abin da zai kasance ya biyo baya, kamar yadda sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk sanda ka ji an ce ya ayyuhallazina amanu, to ka kasa kunnenka sosai ka ji, saboda wani umarni ne zai zo baya ko kuma wani hani ne zai zo. Saboda haka daga ciki anan ubangiji yana cewa ya ku wanda kuka yi imani idza qumtum ila sala, duk sanda za ku yi sallah. Kaga wannan idza din nan harafi ne na sharadi, kenan ubangiji yana cewa duk sanda za ku yi sallah faghsilu wujuhakum, ku wanke fuskokinku, wa aydiyakum, ku wanke hannayenku, ila almarafiqi, zuwa watan gwiwan hannu, zuwa gwiwan hannu. Ubangiji anan ya gaya mana cewa mu wanke fuskokinmu kuma mu wanke hannayenmu har zuwa gwiwan hannu. Yace wamsahu bi ru'usikum, sannan ku shafa kawunanku. Daga cikin umurnin sai ubangiji ce wa arjulakum ila al-ka'bayn, haka zalika ku wanke kafafuwanku zuwa idanun sahu. A larabci akwai abin da ake kira irin at-tawabi'. Menene at-tawabi'? Shine hukunci da suke bibiyan juna
wani hukunci in ya hau kan wani abin da zai biyo bayan shi ya zama shi ma irin hukuncin ya zo irin shi. A nan muka lura ga wayanda suka fahimci larabci, ɗaliban larabci, kaga ubangiji ya ce faghsilu wujuhakum, ku wanke fuskokinku. Wujuha sai aka sa fataha, wa aydiyakum shi ma aka sa fataha, sai aka sa ilal marafiqi wamsahu bi ru'usikum. Da aka zo wajen wamsahu bi ru'usikum sai aka sa kasara saboda ga harafin jarra nan ya taso, watan bi ru'usikum. Amma wa arjulakum yana daga cikin jerin giyan umarnin da Allah ya bada na cewa a wanke fuska, a wanke hannaye, to shi ma kafa yana daga cikin abin da za a wanke. Shi yasa ma gashi na an sa mai fata aka sa wa arjulakum ila al-ka'bay. To kaga ubangiji ne ya bada wannan umarnin cewa duk sanda za a yi sallah a wanke fuska, a wanke hannaye, a shafa kai, sannan a wanke kafafuwa. Wa'annan su ne farillan alwala, abubuwan da suke wajibi alwala, wanda idan baka yi ɗaya daga cikin su ba, baka da alwala. Idan kuma ka yi alwala ka manta da wani daga ciki, to dole sai ka koma kan shi ka sake alwalan daga wannan gaban har zuwa ƙarshe. Misali, a ce ka fara alwala ka wanke fuskanka, sai ka manta ba ka wanke hannayenka zuwa gwiwan hannu ba, sai kawai ka shafan kai, ka je ka wanke kafafuwa, sai da ka gama sai ka tuna kai ashe baka wanke hannu ba, to sai ka koma daga kan hannu har ka kai ƙarshen alwala. To saboda wa'annan su ne abubuwan da ubangiji ya ambata a cikin alkur'ani, kuma hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam sun zo wanda suka yi bayani akan yadda za a yi wannan alwalan, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi aka sakawa da addini, shi ne kuma wanda zai mana bayanin yadda za mu yi addini. Duk yadda kake ƙoƙarin fahimtar umarnin Allah, bayan da aka iya fahimtar shi fiye da yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya fahimce shi, saboda shi ne wanda aka aiko ma da watan saƙon ya kawo mana saƙon Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka sunnonin annabi sallallahu alaihi wasallam sai mana bayanin cikakken alwala yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. A cikin wannan ayan ba duka abubuwa bane aka faɗi, shi yasa zaka ga gani a cikin alkur'ani duk wani umarni da aka bada sai kaga an short informing ɗinka, ba a baka complete information, saboda Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Allah ya ce mun sauka maka da alkur'ani ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama saboda kai wa mutane bayanin abin da aka sauka musu. Saboda haka manzo Allah shine zai baka complete information akan yaya za ka yi abubuwan, saboda shi yafi sanin yadda Allah yake so da yadda ubangiji yake bukatan a bauta mashi. Saboda haka wannan ayan dai tana mana bayani akan alwala da tsarki ma gabaki daya, saboda Allah ya ce in kun kasance kuna da janaba ku yi tsarki, idan kun kasance ba ku da lafiya ko kuna kan halin tafiya ko wani daga cikinku ya watan yi ba haya ko irin kun yi mu'amala na auratayya tsakaninku da mata ba ku kuma samu ruwa ba, to ubangiji ya ce to sai ku yi taimama da watan ƙasa, ku yi taimama da watan ƙasa, sannan kuma ku shafa fuskokinku da hannayenku daga wannan ƙasar. Allah baya son ya sanya maku wani abin da zai zama tsanani gare ku a cikin addini. Ubangiji yana son ya tsarkake ku, ya cika ni'iman shi akan ku, domin ku kasance masu godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala. To kaga wannan ayan ita ma har ila yau ta bamu alternative a lokacin da mutum bai da ruwa kuma gashi tsarki ya kama shi ya kamata ya kasance watan ya nema hanyar da zai yi tsarkin ko da babu ruwa, shine ubangiji ya kawo magana akan taimama. To wannan ayar gabaki ɗaya ta game alwala da taimama gabaki ɗaya. Yaushe ne ake yin taimama? Gashin an rasa ruwa ko aka samu waɗannan ɗaya daga cikin abubuwan da ubangiji ya ambata a cikin wannan aya. Allah ubangiji ya sa mu dace. Saboda haka za mu yi bayani a takaice akan alwala da taimama, sai kuma mu bada watan fili ga bayani akan asalin sallah ɗin. To alwalan ya ake yin alwala idan an tashi yin alwala? Sunnan annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu, shi yake cewa sallu kama ra'aytumuni usalli. Daga cikin abin da zamu koya daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai alwala. Dole ne ya zama mun koyi alwalan a wajen shi. Ga alwala daki dakin farko ko gaban farko ko aikin farko da ake son mutum ya fara yin alwala shine in ya samu ruwan shi mai tsarki, ya zuba a cikin wuri mai tsarki,
to in ya zo yin alwalan abu na farko da zai fara da shi shine sai ce bismillah a farkon alwala. Wannan an watan kwaɗaitar da mu akan haka, amma dan mutum bai faɗi ba ba wajibi ba ne. In bai faɗi ba alwalan shi ta yi, amma dai bai kamata a ce musulmi kuma zai fara wani aiki ba tare da ya ambaci sunan Allah ba. Farawa da sunan Allah yana sanya albarka a cikin aikin. Saboda haka bayan mutum ya ce bismillah sai ya fara da wanke hannayen shi guda biyu, hannun shi na dama da na hagu ya haɗa su biyu ya wanke zuwa watan wuyan hannu, tsintsiyan hannu kenan, ba gwiwan hannu ba, wuyan hannu, iya tafin hannayen shi zuwa wuyan hannu ya haɗa guda biyun a lokaci ɗaya ya wanke. Ya haɗa su ya wanke su. Bayan ya yi haka sai kuma ya sa ruwa a baki, ya kurkuren baki da shaƙa ruwa. Wannan tare ake yin su. Ka kamfato ruwa a hannunka, ka zuba a bakinka, ka kurkure bakinka sai kuma ka shaƙa ruwa. Wannan dama daga cikin sunnan alwala ana son mutum kafin alwala ya aswaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laula an ashqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli wudu, a wani wajen inda kulli sala ko ma a kulli sala. To wannan ya nuna kenan kafin kai alwala dama ana son ya zama bakinka ka tsaftace shi da aswaki, ka sa ka goggoge, ka cire duk wani datti da duk wani abin da yake ya ɓuya a wani waje a bakinka. To saboda kan ka zo alwala kawai sai ka sa ruwa, ka kurkuren baki tare da shaƙa ruwa, ka shaƙa abin da ka kamfato, ruwan da ka ɗebo a hannunka ka zuba a baki, ragowan shi ne za ka yi amfani ka shaƙa, sai ka fyace, sai ka ƙara ɗebowa ka kurkure bakin, ragowan ka shaƙa ka fyace har sau uku. Haka ake yin sa tare. Akwai hadisin da ya zo magana cewa a rarrabe su, amma dai gaskiya maganan da ya fi inganci shine watan haɗe su ake a lokaci ɗaya, ake buge su tare ake yin su. Allah ubangiji ya samu dace. Kuma wajen shaƙar ruwan ana son mutum ya shaƙa sosai, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya zo zai yi alwala ya shaƙi ruwa sosai, sai dai in ya kasance yana azumi ne, to azumin da yake yi wannan shine dalilin da zai sa ba zai shaƙi ruwan sosai ba. Sannan daga nan sai gaba na gaba, bayan ka yi wannan abu na hudu a cikin alwala shine ka wanke fuskanka tun daga wata inda gashin goshinka ya fito, gashin abin da ya shafi goshi, inda maɓuɓɓugan gashi yake zuwa ƙasan haɓanka, watan ƙasan haɓanka kenan ko za a ce, nan ƙasan gemu, nan har zuwa kusa da wuyanka inda tsawon fuska kenan, sannan daga kunnenka zuwa wannan kunnenka faɗin shi kenan, duka sai ka haɗa sai ka wanke. Ka sa hannaye biyu ka wanke fuskanka, kana ɗebo ruwa kana wankewa, ka tabbata ko ina ruwa ya taɓa ko ina, kada ka bar wani waje ya zama akwai lum'a, ko kusa da kunnenka ta gefe ya zama baka wanke ba, ko ƙasan haɓanka baka wanke ba. Dole ne ya zama ka wanke ko ina da ruwa. Ka wanke shi sau uku. Sannan ka wanke hannunka tun daga kan yatsun hannunka zuwa gwiwan hannunka. Ba wai za ka ce ai tunda a farkon alwala ka wanke hannayenka zuwa tsintsiyan hannu shikenan ka tashi wanke hannu kawai shikenan sai ka wanke hannunka daga tsintsiyan hannu zuwa gwiwan hannu ba. Wannan kuskure ne, saboda ai in ka lura a cikin wancan ayan da aka yi bayani, wasilu wujuhakum aydiyakum ila almarafiqi, wannan wankin na hannu daga kan yatsa zuwa gwiwan hannu shine farilla daga cikin alwala. Saboda ka wancan na farko watan ba wajibi ba ne, mustahabbi ne ko sunna ne yin haka. Da za ka yi alwala ba ka yi wancan ba, ka yi wannan, ka wanke hannunka daga kan yatsunka zuwa gwiwan hannunka so uku, ko ina ka tabbata ka cuɗe shi da kyau, ka wanke ko ina, ka tsatsefe yatsunka, ka tsatsefe tsakanin yatsunka, ka tabbata ruwa ya taɓa ko ina, ka wanke ko ina da ko ina. Shi ma ka yi shi haka so uku. Ka wanke hannun dama kafin na hagu. Dan annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin sunnan shi, kamar yadda ummuna Aisha ta ce, yu'jibuhu at-tayammunu fi kulli shay. Tayammunu fi kulli shay, komai yana son a ce ya fara da dama. Tayammunu fi kulli shay. Saboda haka a wajen alwala, a wajen taje kai, a wajen komai, har sa takalmi, manzo Allah da dama yake fara. To kaga yana da kyau mu ma ya kasance haka za mu yi. Wannan dangane da watan wanke hannaye guda biyu kenan, bayan kayi na dama sannan kayi na hagu.
maganan gaskiya abin da ya fi lada a alwala shi ne cikawa. Kowane gaba ka wanke su uku uku shi ya fi lada, amma za ka yi so biyu, za ka yi so ɗaya. Wannan ya halasta babu laifi, amma dai cikawan shi ne abin da ya fi. Saboda kaga hatta lokacin da mutane ba sa son yin alwala kamar lokacin sanyi da mutane ke ƙyama ko ƙyashin taɓa ruwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cika alwala a wannan lokacin yana daga cikin ayyuka masu lada. Allah ka ba mu ikon yin haka. Sai kuma bayan ka wanke hannaye sai kuma shafan kai, tun daga kan goshinka har zuwa ƙeyanka, daga inda gashi ya ɓuɓɓugo daga goshinka za ka sa watan ruwa a hannunka ka jiƙa hannayenka, sai ka shafa daga nan zuwa baya sai ka dawo da su. Bayan ka dawo da su, ragowan ruwan da ke hannunka, damshin ruwan da ke hannunka da shi za ka yi amfani ka shafan kunne. Wannan watan suna tafiya ne tare, kamar yadda kurkuren baki da shaƙa hanci yake tafiya tare, haka su ma shafan kai da shafan kunne ke tafiya tare. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Sai abu na ƙarshe shine wanke ƙafa. Ana son mutum ya wanke ƙafan shi sau uku, amma ko da watan ya wuce sau uku, in dai akwai lum'a dole ne ya zama ka wanke ko ina, kada a bar wani waje wanda yake da lum'a, saboda rashin lum'a ɗin nan matsala ne. Gashi nan in muka lura, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cikin hadisi ingantacce, ya ga wani ya alwala, a cikin alwalan nashi kuma sai ya bar lum'a, ya bar wani waje inda ruwa bai taɓa ba a cikin gaɓoɓin alwala. Manzo Allah ya ce asbighul wudu, ku dinga cika alwala, ku wanke ko ina da ko ina alwala, kada ku bar wani waje ba tare da kun wanke shi ba. Manzo Allah ya ce wailul lil aqabi minan nar, bani azaba ya tabbata ga wasu digadigai na wuta a ranar alkiyama saboda rashin wanke wa'annan gaɓoɓi. Subhanallah, kaga ai in aka ce digadigai bane ya tabbata a gare su, ai ba zai yiwu a sa diddigen mutum a yi mai azaba a wuta ba tare da shi mai diddigen kuma ya shiga ba. Subhanallah, kaga abu ne wanda yake da watan mutuƙar haɗari, ya kasance mutum bai cika alwala ba, bai wanke wani gaba da kyau ba. Allah ya sa mu dace. Kamar yadda malam ya sha mana bayani, wannan dai maudu'in gabaki ɗaya komai da ake tattaunawa ya shafi ne khushu'i a cikin sallah. Ta yaya za ka samu khushu'i a sallah, kai sallah yadda Allah ta'ala yake so, tare da natsuwa da cika dukkan rukunan sallah, da kuma yin sallan kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Saboda haka rashin cika alwalan nan matsala ne, kuma alwala na da falala da dama. Wallahi alwala yana daga cikin ayyuka na ibada wanda ake samun lada. Kawai kai alwala, kawai alwalan kai kare ka je ka sabanta alwalan, to ba ƙaramin aikin lada bane. Saboda wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mafarki, sai ya ji ƙaran takun Bilal a cikin gidan aljanna, a gaban shi a cikin gidan aljanna. Da manzo Allah ya tashi da safe ya kira Bilal ya ce, Bilal, ya gaya min wani aiki ne kake aikatawa da ya baka irin wannan matsayi, har na ji ƙaran tafiyanka a gabana a cikin gidan aljanna. Sai Bilal ya yi shiru, ya iya tunanin shi, daga ƙarshe ce, ya Rasulallah, ba wani aiki da na iya tunawa cewa ina yi wanda na wazaba a kai, irin na dage a kai, na doge a kai, na nace a kai, banda ba na zama babu alwala. Duk kuma sanda alwala na ya karye sai na je na sabanta alwala. In na sabanta alwala kuma sai in nafila raka'a biyu. Manzo Allah ya ce to wataƙila wannan shine aikin da ya baka wannan matsayi. To kaga ashe ba ƙaramin aiki bane. Kuma manzo Allah ya ce alwala babu mai kiyaye shi sai mumini. Ba wanda za ka ga ko da yaushe yana zama cikin alwala, wannan alama ce ta imani. Allah ka sa mu dace. To kaga dole ne sai an yi alwalan da kyau. Ga wani hadisi daga sayyidina Umar bin Khattab, Allah ya kara mashi yadda, annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin wannan hadisi, kamar da sayyidina Umar ya ruwaito, man tawadda'a, duk wanda yayi alwala. Kaga man, kowaye ba a cire kowa ba, duk wanda yayi alwala, fa ahsana alwudu'a, ya kyautata alwalan, yayi alwalan cikakkiya yadda ya kamata, yadda aka siffanta, yadda alwalan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Sannan bayan ya gama alwalan ya ce, thumma qala, ya ce, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. To duk wanda ya faɗi wannan kalman bayan ya alwala, manzo Allah ya ce, futihat lahu abwabul jannati thamaniya, za a buɗe mashi ƙofofin aljanna guda 8 gabaki ɗaya. Duka ƙofofin aljanna guda 8 gabaki ɗaya za a buɗe mashi. Yadkhulu min ayyiha sha'a, duk
ta wanda ya ga dama a cikin ƙofofin ta nan zai shiga aljanna. La ilaha illallah. Ka duba ka gani akwai fa ƙofan da kai masu jihadi ne, in kai ba daga cikin masu jihadi kake ba za ka shiga aljanna ta wannan ƙofan ba. Akwai ƙofan masu azumi, in ba kana yawaita azumin nafila ba zai yiwu ka shiga aljanna ta wannan ƙofan ba. Amma ka ga manzo Allah ya bada wannan garaɓasan ga wanda yake kyautata alwala. To a nan wajen ba wai so ɗaya kawai in ka alwala so ɗaya ka kyautata ba, ana nufin duk wanda ya wazaba ya dawwama ya doge ya nace ya cije akan yin alwala da kyau zai samu wannan garaɓasan. Allah ka bamu. Sai kuma magana akan taimama. Taimama shine abu mafi sauki. Akwai hadisin Ammar bin Yasir, Allah ya ƙara mashi yarda, wanda aka aike su je su isar da wani sako na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Lokacin sallah yayi, wanka ya kama shi, ba shi da ruwa, ya kasance yana son ya taimama. To tunda ya ji Allah ya ce fa tayammamu sa'idan tayyiba, kawai da lokacin taimama yayi kawai sai ya kwanta yi birgima a ƙasa yanda irin dabba ke birgima kamar irin jaki ko irin dabbobi irin haka, kawai sai ya sallah. Da ya dawo ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari cewa ya Rasulullah kaji yanda aka yi kuma da lokaci yayi ga abin da nayi haka nayi sallah. Manzon Allah ya ce a Ammar ai inna ma yakfika an taqula bi yadika hakaza. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai Ammar ya ishe ka kawai kai haka da hannayenka. Sai manzon Allah ya dake ƙasa da hannayen shi guda biyu, tafukan hannayen shi ya kaɗe, sai kawai ya shafa fuskan shi da hannayen shi guda biyu zuwa wuyan hannu. Wannan shine kawai iyakan abin da za ka yi a taimama, daga fuska sai hannaye. Babu abin da ya kai wannan sauƙi. Saboda haka ba sai ka sa wani a bakinka ba, ba sai ka shafa hannunka har zuwa gwiwan hannu ba. Iya kawai wuyan hannu, iya nan ne. Waɗannan su ne abubuwa guda biyu, fuska sai hannaye. To kaga wannan ya fi komai sauƙi. In ka bugi ƙasan bugu ɗaya kawai in kai wa ƙasa, kafin ka shafa fuskanka yana da kyau ka kakkaɓe, saboda in akwai wani abu wanda zai iya cutar da kai ya zama ya faɗi. Wannan shine iya abin da ake a taimama. Taimama ya fi komai sauƙi. Allah ubangiji ya sa mu dace. Kuma akwai dalilai da ke sa mutum ya taimama kamar yadda muka ambata, ko dai ya zama babu ruwa ko kuma akwai ruwan amma ba za ka yi amfani da shi ba saboda tsananin sanyi, kuma baka da abin da za ka iya ɗumama ruwan, ko rashin lafiya wanda in kai amfani da ruwan zai ƙara maka rashin lafiya ko ya sabbaba maka rashin lafiya, to sai mutum ya taimama. Allah ubangiji ya sa mu dace. Akwai dai abubuwa da ake bayani akan taimama wanda ba shine abin da zamu mai da hankali a kai ba. Abin da muka fi so shine abin da ya shafi sallah ɗin insha Allah. Allah ubangiji ya sa mu dace. Magana na ƙarshe za mu magana akan masallaci. Watan masallaci shine wurin da mutum yake zuwa yayi sallah. Babu wani wuri a bayan ƙasa a doron duniya da Allah yake ƙauna kamar masallaci. Ba kuma inda Allah ya fi tsana a bayan ƙasa kamar kasuwanni. Me yasa Allah ya fi son masallaci fiye da ko'ina a doron ƙasa? Saboda nan ne ake ambaton Allah, nan ne ake bautawa Allah shi kaɗai, nan ne ake yin hailala, hauƙala, hamdala, tasbihi, tahmidi, tahlili, dukkansu a nan masallaci an fi yawaita su. An fi kuma tunatarwa game da Allah tabaraka wa ta'ala, da jin tsoron Allah, da yin abin da Allah yake so, da kaza da kaza. Masallaci shine wuraren da ake raya zukatan mutane. Kasuwanni kuma babu inda ake alfasha, mundahana, algushu da abubuwa iri-iri na baɗala da ta'addanci kamar kasuwa. Da ihu da rashin ambaton Allah, da mantawa da Allah, da amfani da sunan Allah a cuci juna kamar kasuwanni. To masallaci dai yana daga cikin wurin da ake son musulmi ya dinga yawan lazimta. Dan a ranar alkiyama wurare wanda mutum bakwai da za su shiga ƙarƙashin inuwan al'arshin Allah tabaraka wa ta'ala, Allah zai sanya su a ƙarƙashin inuwan al'arshin shi ranar da Allah zai kawo rana ta zama mil ɗaya fa kawai tsakaninmu da ita, mil ɗaya. Ka duba tazarar da ke tsakaninmu da ita. Masu lissafi, masu ilimin kimiyya suna ganin akwai kilomitas wajen miliyan 100 da wani abu tsakaninmu da ita. Amma ka duba ka ga duk yadda aka ce ran da rana ta fito tana zafi, ya ake jin ta. To yaya tunaninka a ranar da za a kawo ta mil ɗaya kawai tsakaninmu da ita, kuma babu tufafi, ba kaya, ba wani abin da aka iya karewa zai kare maka wannan zafin ranar, sai wanda ya samu shiga ƙarƙashin inuwan al'arshin Allah a ranar. To duk wanda yake yawaita lazimtar masallaci
yana daga cikin mutum bakwai da manzon Allah ya ce za su samu shiga ƙarƙashin inuwan al'arshin Allah. Allah ubangiji ya bamu iko watan na yawan lazimtar masallaci. Haka zalika game da falalan masallaci har ila yau annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man gada ila almasjidi aw raha a'adda Allahu lahu fil jannati nuzulan kullama gada aw raha. Allah manzo Allah yake cewa a cikin wannan hadisi ne ingantacce Bukhari da Muslim sun ruwaito. Manzo Allah ya ce duk wanda yake yawaita sammako da sassafe sallan asuba da sallah wa'anda suke ake yin su da farkon yini yana yawaita sammako zuwa masallaci, ko kuma sallan yamma da yammaci irin lokacin magariba da isha yana yawaita zuwa masallaci da wuri, to Allah zai yi mashi wani liyafa na musamman a gidan aljanna. Za a mashi wani liyafa, watan wani wuri na musamman za a tattala mashi a gidan aljanna, a yi mashi wani liyafa na musamman, a bashi wani irin kyauta na musamman, a girmama shi na musamman. Duk sanda yi wannan sammakon ko yammaci ya je masallaci da wuri, a ranar alkiyama akwai wannan liyafan da za a mashi da bashi wani matsayi na musamman da za a yi. Haka zalika Allah yana cewa, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Duk wanda ya gina wa Allah masallaci to Allah zai gina mashi gida aljanna. Allahu akbar. Kaga ashe gina masallaci ba karamin sadaqatun jariya bane. Haka zalika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan kuka ga mutum yana yawaita lazimtar masallaci gabaki ɗaya ko da yaushe yana yawan zama a masallaci, to ku shaida mashi cewa wannan mai imani ne. Lallai wanda bai da imani ba zai iya zama a masallaci ya dinga jin tunatarwa, yana karatun alkur'ani, yana jin watan abubuwan da ake faɗi game da Allah, ana tunatarwa, ana jawo zukatan game da Allah tabaraka wa ta'ala ba. Wannan shine a takaice abubuwan da zamu magana, kamar yadda nace kuma insha Allah nan zamu dakata, zamu bar babban malamin mu Sheikh Abu Rayyan ya kasance mana bayani akan sallah daki-daki kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar, kamar muna ganin sallan a aikace ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah ko yana koyar da mu sallah. Allah shiga harta malam, tafaddal mashkura, jazakumullahu khairan. Allah ya saka da alkhairi. Amin ya rab. Jazakumullahu khairan ustaz. Allah ya saka da alkhairi. Bismillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh once again. Na daga cikin abin da muka so mu tattauna a haɗuwanmu na farko shine mun yi ta'arifin sallah. Menene sallah? Tabbas na daga cikin abin da malamai suka yi ittifaki cewa wata ganawa ce ta musamman da Allah subhanahu wata'ala, wadda akan buɗe ta da takabbara sannan kuma a rubuta da sallama. Na'am, kamar yadda malam ya bayani a jiya, na kyautata zaton jiya ne, yake nuna cewa duk lokacin da aka ce takbiratul ihram tana da alaka da dukka wani abu da yake halal ne, to yayin da ya kabbaran harama to mutum komai ya zama haram. Yawwa, kamar yadda muka sani waɗannan abubuwan suna da alaka da wani sanctity na musulunci, wato wani hurumi. Ko da a Makka misali muna sa ihrami ko kuma a ce ma Ka'aba ko ɗakin Allah da yake Makka a ce mai shi Baitul Haram. Ma'ana idan ka zo wurin akwai abin da ya halatta ka yi su a musulunci, amma kana shiga wannan wuraren kamar sallah, to hatta abin da yake ya halatta an haramta maka yi su. Kamar yadda malami babu misali, yin magana, cin abinci, duk waɗannan abubuwa ne na halal, amma yayin da ka shiga sallah to duk sun zama maka haram. Kana yin kabbaran nan ka shiga wani hurumi da bai kamata ke wani abu ba da ke wajen sallah. Kenan abin da yake sallah kaɗai zaka mai da hankali akai. Kuma mun yi magana yadda Anas dan Malik da farko yake kuka yadda Imam Zuhuri ya same shi yake tambayin shi a rike mai bayani cewa a sakamakon yadda ya ga an tozarta sallah ko. Haka nan Ubada dan Samit yake tabbatar da hadithin Abu Darda dangane da khushu'in da za a cire, abu na farko da za a cire daga zukatan mutane saboda alaman duniya ta kusa karewa. Sannan mun yi magana akan irin ladan da mutum zai samu hatta idan ya sallah yana da alaka da yanayin mai da hankalin shi a cikin sallah ɗin. Sannan mun yi magana akan kuma siffofin munafukai, ta yadda sukan zo a masallacin da kasala sannan kuma suna yi don a gan suna yi. Sannan jiya malam ya mana magana akan sharuɗan sallah, wajiban sallah
rukunan sallah, sannan mun yi magana akan lokutan sallah da muhimmancin zuwa sallah akan lokaci, sannan mun yi magana akan kiran sallah da shi falalan kiran sallah ta yadda shaɗan yakan gudu idan an kira. Haka ne shi ma mai kiran sallah mun yi magana irin falala da Allah zai tanadar mishi a ranar tashin kiyama. Sannan a takaice mun ji yadda malam ya mana bayani akan alwala, musamman malam ya ƙara jaddada idea ɗin da bai fito fili ya faɗa ba, amma dole mu ƙara jaddada shi anan, cewa akwai wanda suke alakanta kansu da musulunci amma yadda suke alwala ya saba da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya alwala, wato shine shafan kafa sakamakon ko kuma a maimakon wanke ta. Wamsahu da Allah ya magana wato a shafa kai, sai suka alakanta wannan kalma ta gaba ɗayan wa arjulakum da malai mana bayani tana nufin ita ma a wanke kafan ne, su suka ɗauka to ko shafawa za a yi. Wato ina magana akan wanda suke bin addinin Shi'a, wanda wannan ya sa a sunnan manzon Allah da sunnan sahabban shi. Su ba maganan shafan kafa, wannan dalilin da yasa muke jaddada wannan, wasu mu suna da alaka da su, muna kallon su ko muna zamantakewa da su a al'umma ɗaya, wasu kuma wasu ma sani ba. So dole mu yi bayani saboda a gane menene ya tabbata a musulunci, sannan kuma menene aka kirkiro shi a matsayin bid'a. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan bin sunnan manzo Allah har zuwa ƙarshen rayuwar mu. Sannan daga cikin abin da manzo Allah tabbas ya ja kunne akai kamar da malai bayani, cewa ake tabbatar da an kyautata alwala. Amma akwai siffofin sunna da aka tabbatar, misali yawancin hadisan da Uthman dan Affan ya rawaito dangane da siffan alwalan manzon Allah, har ya kwatanta wata rana ya same suna sauri kamar yadda yawancin muke yi a yanzu, na gaggautawa za a alwala saboda ai catching up with sala ko. Manzo Allah da ya ga sahabbai suna haka shine daka musu tsawa, yake cewa asbigul wudu, ku kyautata alwalan nan, yace wailul lil aqabi minan nar, lalle bone zai tabbata akan diga-digin da ba wanke su. Kuma aka kwatanta mana hatta shi kanshi manzo Allah wani sunna da na lura mutane da yawa suna dan ignoring ko ba sani ba, shine yadda yake wato gurza tsakankanin yatsun shi, toes din shi ko na kafa, yawa yakan sa pinky finger wannan karamar yatsan ya scrubbing, wanda sunna ce da ya kamata ce mun raya ta. Sannan mun ji magana akan masallaci. Tabbas masallaci na daga wuraren da manzo Allah ya bashi muhimmanci yayin da ya hijira zuwa Madina, abu na farko da ya so mai kenan. Wadda masallaci a musulunci aji ne na karatu, kotu ne na ninke hukunce-hukunce, sannan wuri na ibada, wuri ne ma na kwana idan mutum na itikafi da sauransu, wanda ba a yadda kai itikafi ba sai a masallaci. So kaddara ce kai alwala yadda a inganta a sunna, ka zo masallaci a cikin sifa da yadda manzo Allah ya bayyana, ka zo cikin nitsuwa, kar ka zo kana gudu. To na daga cikin abin da za mu lura da shi, yadda manzo Allah ya sallah. Ba wai cewa muke daga yau dinnan dole ka so masallaci da manzo Allah ya ba, a'a, al-imam Yazid yana ginuwa ne ruwaidan, ma'ana step by step, a hankali. Kenan yau idan ka ji wannan karatun ba ma ke jibi ka sake ji, ko wani shekara ko wani misali Ramadan ya zo aka sake maka reminder, so kenan da irin wannan ne tunatarwa yake amfani idan kana zuwa inda ake tunatarwa, sai zama to wata rana ka waye gari duka wata gaba da aka ce ga yadda manzo Allah yayi, kai ma sai ka kwatanta yi. Ba za mu yadda yi ba, balma za mu zo mu ji yadda ake magana as-sahau, yadda ake gyara kurakurai, wanda shi kanshi manzo Allah ya taba samun kanshi irin wannan da hikiman Allah dan a koya mana yadda muke gyara kurakurai a sallah, ba wai dan shi manzo Allah irin mu bane. Na'am, yadda ya kamata mu so masallah shine da farko mu inganta niyya, kuma kamar yadda dukkan nau'ukan ibada a musulunci suna da alaka da niyya, yadda manzo Allah ke cewa innamal a'malu, wano dukkan wani aiki da mutum zai, in dai sunan shi ibada ne to sai ya sa mai niyya. Ya ake farta niyyan nan? Akwai littattafai da suka cika gari, musamman a da, alhamdulillah sun dan yi sauki, da suke kawo niyya na abubuwa daban-daban. Ce in da ka yi sallah ga niyyan da za ka yi, in nafila ce ma haka, idan azumi ma haka, idan sadaka za ka yi da sauransu, duka sai aka rubuta cewa niyyan kaza, niyyan kaza, niyyan kaza. Littafi ne su kutum da guda da ake wallafawa ɗan ƙarami, cewa littafin niyyat. Wannan tabbas bai inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. An-niyyatu kamar yadda manzo Allah da sahabban shi da malamai suka yadda, mahallu halqalb, wato mazaunin shi a zuci ne. Yayin da ka san cewa za ka shigo ajin nan yau, ka riga ka yi niyya, you don't need to utter it. Ba ka bukatan ka furta cewa yau zan shigo class, ko kuma yayin da za ka buɗe data ɗinka ka shiga Zoom ɗinka misali, ka ce na yi niyyan shiga karatun koyon sallah, and it doesn't make sense.
wato a zuci ake kulla niyya. Da haka yayin da ka zo sallah ka san wace sallah za ka yi, azhar ce, la'asar ce da sauransu, idan nafila ce ma ka sani. So manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar da muka ce dan yayi niyya yakan bude sallar shi da kabbaran harama, ita ce takbiratul ihram da muka yi magana, idan ka yi ta to ka shiga sallah. Kenan iqama ba cikin sallah bane, wato iqama sanarwa ce cewa sallah za ta soma, za a commencing. So ka ce Allahu akbar, kamar yadda manzo Allah ya tambaye wani sahabi yake cewa ka san ma'anar Allahu akbar, yake cewa ban sani ba. Manzo Allah yake ce mishi ai Allahu akbaru min kulli shay, ma'ana Allah ya girmi komai, ya fi komai da kai iya tuna, kulli shay, komai da komai, har damuwoyinka, bukatunka, makiyanka da sauransu duka Allah ya fi wannan. Da haka idan ka shiga sallah ka fawwala ma Allah al'amarinka ne, komai da komai ka sallama mishi, kawai shi din kake so ka gana da shi, saboda ka san yana da abin da kake bukata, abin da baka isa ka samu ba sai ya ga dama. So shine ka shiga sallah. Allah ya ba mu iko muke kiyayewa. So yayin da mutum zai kabbara, akwai yadda aka ruwaito hanyoyi barkatai cewa ga yadda manzo Allah yake yin su. Daɗin ma sunnan manzo Allah, shi manzon ya yi sallan a gaban sahabbai ɗaruruwansu ko dubbunansu, bal ma kamar yadda malai mana magana jiya, ita ce ibadan da manzo Allah ya aikata a aikace, yace ku kalli yadda nake kuma ku je ku koya mutanenku. Wata rana yakan hau minbari ya tsaya saboda kowa ya ganshi, mana kan tudu kenan a cikin masallacin shi, wanda ba haka ya saba sallah ba, amma saboda ya koya masa sahabbai yakan hau wannan minbarin, ta yadda idan zai yi ruku'u zai yi akan minbarin, amma idan zai sujada tunda ba zai yi akan minbarin ba sai ya dawo da baya suna kallo sai sujada. Akwai wata rana da wasu sahabbai matasa suka zo koyan addinin musulunci wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka dan dauki kwanaki kamar 20 ko kusan wata haka, da manzon Allah ya ga matasa ne kuma sun damu, ya tambaye su, ya ji labarin ai ba su jima da yin aure ma yawancin su, sai ce a'a to ku koma wurin mutanen ku, saboda a lokacin sun samu karatu daidai gurguru da za su iya yin ibada. Sai ce kuma in kun je ku koya wa mutane yadda ku ga nake sallan nan. Yawwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kanshi mala'ika ne ya koya mishi, ko kamar yadda muka sani bayan dawon shi daga Isra'i da Miraji. To haka nan manzo Allah yayin da zai so sallah, idan zai daga hannun shi akwai da sahabban suka lura kuma suka kiyaye, saboda suna ba mu wannan ibada muhimmanci. So mu ma abin da muke kokarin jawo hankalin juna anan shine ka kiyaye waɗannan nau'ukan da zamu ambata. Akwai abin da malamai suke cewa tanawwu, wato kake alternating, ma'ana yau idan kai wannan an jima kai wancan, ko kuma gobe kai wancan. So manzo Allah idan zai kabbara da farko yakan daga hannayen shi nan yakan miƙe su, tafin hannun su kalli gaba, sannan yakan yi kabbara idan ya daga hannun, ma'ana yakan so ma daga hannun ko yakan so ma yin kabbara sannan ya daga hannun, duka ya halatta. Da farko ma'ana yakan raising hands din shi, yakan daga hannayen shi after ya yi kabbara, wato zai ce Allahu akbar sannan ya daga hannu din. Wani nau'i ne na farko. Sannan wata rana yadda suka kiyaye shi ne yakan daga hannun, sai ya daga hannun ya saukar da su sannan ya ce Allahu akbar, nau'i na biyu kenan. Sannan nau'i na uku kuma yakan daga tare, yana dagawa kuma yana kabbara, ma'ana yakan daga hannun shi sai ce Allahu akbar tare sai saukar da hannun shi. Sannan yadda ya tabbata yana yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba daga hannun shi yake sai sun wuce kanshi ba, ko kuma ba daga yake ba irin kawai kamar yadda na lura wasu gayu suke, misali in sun zo masallaci musamman sun dan zo latti ko an yi ruku suna so su catching of the salah, kawai su daga hannun su bai ma kai kirjin su ba, kawai su dauka sun yi kabbara. Wannan ba shi mai sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka zo magana akan kurakuran da ake a sallah, is na daga cikin abin da is common, dole mu emphasizing ko yanzu mu so magana akai shine idan mutum ya zo sallah sai ya tsaya. Tunda jiya malam ya mana magana wannan tsayuwar rukuni ne, dole sai ka tsaya a tsaye tsam sannan ka daga hannu sannan kai kabbara. Yau wannan tsayuwar ita ma rukuni ce, wanda idan baka yi ta ba to baka ma shiga sallan ba, saboda sai ka tsaya din sannan kai kabbara din. Sannan idan kai kabbaran sai ka sake yin wata kabbara na tafiya ruku'u, wanda ita ma na daga cikin rukunan da malam mana magana jiya. So kenan waɗannan kurakurai ne da dole mu kiyaye, musamman maza da suke zuwa masallaci. So maza Allah yayin da ya ɗiga hannayen tsayin yatsun baya wuce kunnuwansa, wata rana ya bari daidai kafaɗansa, wata ran kuma su kai daidai kunnuwansa. Yawa sannan yakan sa su fuskanci alƙibla, tafin hannun na kallon alƙibla. So wannan shine da maza Allah yake ɗaga hannu. Mun ji da nau'uka guda uku
da ba laifi idan ka ga dama ka ce yau asuba za ka yi kala na farko, da la'asar ko azahar za ka yi nau'i na biyu, da la'asar ka yi nau'i na uku ɗin. Haka ya kamata muke alternating. Wannan zai ba mu dama muke shu'ur, muke jin cewa fa sallah muke, har ma muna tuna yadda manzo Allah ya kuma muna nau'antawa, wato mu yi wannan nau'in yau mu yi wancan nau'in gobe. Wannan zai ba mu dama mu ƙara samun khushu tabbas. Sannan idan manzo Allah ya kabbara me yake next, shine kan ɗaura hannun shi akan kirazan shi, wato hannunsa guda biyu akan kirjin shi. Ya yake ɗaurawa? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hannun shi na hagu yakan so masa ka a kirjin shi, sannan ya ɗauko tafin hannun shi na dama ya ɗaura akan bayan tafin hannun shi na hagu, duk akan kirjin sa. Wannan nau'i na farko kenan. Shi ma akwai nau'uka guda biyu. Ɗaya nau'in shine ba wai hannun yake ɗaura akan junansa ba, a'a wuyan hannun hagu yake kamawa da hannun dama kuma duka akan kirjin shi. Kenan akwai nau'uka biyu kenan, hatta wurin ɗaura hannun shi da yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yanzu kila ba mu cika lura da yadda limaman ma suke sa hannunsu ba, ko da suke daga hannunsu idan za su so masalla ba, amma mu duba yadda sahabbai suka kiyaye kuma suke ruwaitowa har ya so gare mu, kuma insha Allah haka zai ci gaba tafiya har zuwa ga musulman ƙarshe da za su ɗauki sallah a matsayin ibadarsu. Sannan manzo Allah ya faɗa bancin ya ɗaura hannun shi ko yana koya masa sahabban shi ke cewa mu ma'asharal anbiya, wato mu annabawa dukkan mu an mana umarni cewa muke gaggauta buɗe baki da azumi kenan ko, sannan kuma muke jinkirta sahur, sannan muke ɗaura hannunmu na dama akan na hagu a cikin sallah, wato a kirazanmu a cikin sallah. Wannan umarni ne da Allah ya ma duka annabawa, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake bayyana masa abin shi, mu ma yanzu muke ji sakamakon wannan sakon ya taho har zuwa gare mu. Sannan yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa wucewa gaban wani sahabi yana sallah, yana nafila, manzon Allah sai lura ya sa hannun shi na hagu akan na dama. Manzo Allah cikin abin mamaki duk da yake da rahama sai ya zo ya wabce hannun, wato ya canza mai position din, ya sa hagun a ƙasa sannan ya ɗaura na daman a sama, sai ya bashi a haka. Wanda wannan a aikace kenan manzo Allah ya koyar da abin da shi yake faɗa cewa idza man ra'a minkum munkara, duk wanda ya ga wani abin da bai cancanta ayi ba a musulunci ya canza da hannun shi idan zai iya. To manzo Allah sai ɗauki mataki na farko din wanda shine kololuwa na imani, ya canza a aikace. Wannan yana da kyau mu kiyaye idan za mu iya abin da ya kamata muna yi kenan. Sannan na daga cikin abin da manzo Allah yake next shine idan ya ɗaura hannun shi akan kirjin shi yakan sa idan shi a inda yake sujada, saboda wannan yana taimaka mishi wurin samun focus, wato khushu'i kenan. Yakan wato kaskanta da kuma sunkuyar da kanshi. Kenan manzo Allah baya waiwai, baya kallon sama. Manzo Allah ya hana a hadisai daban-daban iltifat. Bal ma yana daga cikin abin da za mu yi magana idan muka zo magana akan khushu'i, yawan juye-juye yakan iya hana mutum samun cikakken ladan sallan shi. Ya kuma yi hani cewa kada ɗayan ku yake daga idon shi yana kallon sama, ya ce baya tunanin wata rana in haka dan za a iya kwace mai ganin shi, wato zai rasa idon shi kenan sakamakon kalle-kalle ko daga ido sama yayin da yake wato sallah. Tabbas na daga cikin abin da ya kamata mu kiyaye cewa manzo Allah yakan kalli inda yake sujada ne. Gane ba laifi mutum ya kalli santa gaban shi idan bai kalli wato ƙasa ba inda yake sujada. Malamai suna ya halatta idan dai zai taimaka mai wurin samun focus insha Allah. So wannan kenan. Sannan abu na gaba da manzo Allah yake yi bancin yayi kabbara ya sa hannun shi kuma ya sa idon shi inda zai sujada, sai ya buɗe sallan shi da nau'i na addu'a da ake ce mishi du'aul istiftah, wato opening supplication, wanda suna da nan nau'uka wajen kusan guda 10. Yana da kyau a takaice ko da 2 ko 3 mu kiyaye saboda muke caccanzawa, wato ta inda tanawu zai mana amfani kenan. Wanda yafi sauki ko yafi shahara kuma aka fi kiyayewa shine wannan da maza ake ce subhanakallahumma wa bihamdika wa tabarakasmuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Wannan na daga cikin addu'an da Abu Hurairah ya waito. Shi ma Abu Hurairah kasance wannan addu'a akan yi ta ne a asirce, ba a furta ta. Amma manzon Allah Abu Hurairah ya lura cewa idan ya kabbara nan kafin ya suma karatun Fatiha, yakan ga alaman gemun shi ta baya yakan dan motsa, alaman yana motsa bakin shi, wato yana ambatan wani abu. Da aka ga masallah wata rana Abu Hurairah ya matsa saboda yadda suka damu suka himmatu da su koyi ibada yadda manzon Allah yake, yace ya naga kamar kana karanta wani abu, yace sai ya koya ma wannan addu'a, ce subhanakallahumma wa bihamdik
wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghairuk. Akwai su daban-daban. Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta bainal mashriq wal maghrib, har zuwa ƙarshe dai. Ba laifin mu samu lokaci mu ɗauki littafan da suka ambato irin su Hisnul Muslim ko Sifatu Salah na Imam Al-Albani, duk ga su nan a sauwaƙe za ka iya simple Google search ka same su a wadace da duka nau'ukan tarjuma da kake bukata, Hausa ko Turanci, dan ka kiyaye ma'anan ma ya ƙara taimaka maka samun khushu'i. Wannan na daga cikin abin da mustahabbi ne, ba dole bane a yi, amma na daga cikin abin da zai bawa gamsuwa da cewa yana ƙoƙarin bauta ma Allah ne subhanahu wataala. Yes, abu na farko bancin mutum ya gama wannan addu'a shine ya karanta Fatiha ko, amma sai gashi nan kai tsaye mun tafi ruku. Dalili shine gobe karatu mu musamman akan Fatiha ne, amma dai kafin mu je goben Allah da yana da kyau mu gane manzo Allah yadda malam ya magana je yakan soma da ta'awizi ne ya kori shaidan. Yakan ce yace a'udhu billahi minal khubuthi wal khaba'ithi, kai tsaye irin ta'awizin da yake na sannan ce bismillahir rahmanir rahim duka a asirce. Yes, sannan ya ce alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanir rahim har zuwa ƙarshen Fatiha, sannan ya karanta sura, sannan kuma ya tafi ruku. So yadda manzo Allah ke karanta basmala da ta'awizi muka ce asirce ce, ko da a sallolin da ake bayyana karatu ne. Yes, mun sani akwai disagreement between scholars cewa shin Fatiha bismillah ɗinta na farko wato aya ce ko ba aya ba ce. Misali riwaya ta Hafs mun san cewa aya ce, amma riwaya ta Warsh suna ganin ba aya ba ce, wadda an fi kyautata zaton manzon Allah da irin nau'ukan riwaya da suke alaka da Warsh ko Qalun ko da suka zo an Nafi, su ne irin abin da ake zaton larabawa a lokacin manzon Allah suke karatu da shi. Wa in kana dukansu ya tabbata cewa ingantattun riwayoyi ne, duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an saukar da Qur'ani da waɗannan riwayoyi din. Suna daga cikin abin da zamu tattauna gobe insha Allah ta'ala. Na daga cikin abin da kuma manzo Allah ya tabbatar mana cewa idan mutum ya iya sallah bai karanta ta ba, to sallan shi ba babu ita. Shi yasa muke kokarin muga cewa mun samu wani lokaci. Na daga cikin abin da muke a matsayin Nurul Fajr, wato Fatiha correction cycle, halqatu tashihil Fatiha, ta yadda kowane asabar da Lahadi da karfe 8 zuwa 9 insha Allah zamu ci gaba da yi illa masha Allah. So muke a ce at least mutane kamar miliyan 100 in zai iya ta hanyar wannan program din sun iya inganta fatihansu, ba mu kaɗai mu yi ba. Misali muna da tsarin da za mu so a ce wasu sun iya, ko da a hannunmu ne ko da a wani wuri ne, in mun tabbatar da sun iya ɗin mu ba su dama su ma su je su ci gaba da koyar da wasu. Alhamdulillah daga wancan workshop da muka yi na turanci muka ga ya kamata mu convertin wancan WhatsApp group din don ya koma Fatiha correction cycle, kuma alhamdulillah mutane da dama suna shigowa cikin ikon Allah, wasu da dama sun inganta fatihan sun gyara ta. Yes, mun sani larabci ba yaran mu bane, akwai kalubalen da muke fama da shi wurin karanta tajwidi, amma alhamdulillah cikin ikon Allah Fatiha mutane kusan 100 a takaice sun inganta fatihansu ko kuma sun gyara kurakuransu ko kuma suna kan gyarawa. Allah karba mana. So idan gobe ta yin Allah da za mu magana akan Fatiha cikin ikon Allah. Sai dai mutum idan ya gama karatun Fatiha tabbas sura ke karantawa ko wasu ayoyi daga cikin wasu surori, sannan ya tafi ruku. Manzo Allah yakan yi karatu a nitse, sannan idan zai tafi ruku bancin ya gama karatun shi manzo Allah yakan dakata tukuna bancin ya gama karatun kafin ma ya tafi ruku, sannan sai ce Allahu akbar, ya kabbara, ya daga hannun shi zuwa ruku. Na daga cikin wuraren da ya tabbata guda 4 da ake yin kabbara ake daga hannu a sallah. Na farko shine takbiratul ihram, na biyu shine daga hannu yayin da mutum zai tafi ruku, na uku shine idan mutum ya dago daga ruku, sannan na 4 shine idan mutum ya dago daga zaman tahiya na farko, wato raka'a ta biyu aka mata tahiya, idan mutum zai taso ya tsaya shi ma akan so ya daga hannun shi. Wannan su ne abin da Imam Bukhari da sauran malamai suka tabbatar da cewa wurare guda 4 da ake bukata idan mutum ya yi kabbara ya daga hannu. Bari maimaita su don a kiyaye. Kabbaran harama ta farko, yawwa, sannan wadda take binta wadda za a je ruku'u, sannan wadda take binta wadda ake dagowa daga ruku'u, duka ana daga hannu. Sannan idan mutum ya yi tahiya ta farko, idan zai tashi idan sallan azhar, la'asar ko maghrib ko isha ne banda asuba kenan, sai shi ma daga hannu idan ya taso tsaye daga tahiya na farko, wanda su ne malamai suka fi inganta manzo Allah ke daga hannu, amma sauran kawai kabbara yake. Na'am, so idan mutum ya yi kabbara sai ya tafi zuwa ruku'u. Anan ina so mu kalli hotunan nan guda biyu. Na farko na sama, idan muka lura
kamar bayan shi ya dan so yi sloping down kamar wani abu zai gangara idan da za ji ko wannan ba shi bane irin siffan ruku'un da aka kwatanta manzon Allah yana yi. Description din shine bayan ya zamto straight and level, kada ya karkata kai da gangaro, sannan kanshi kuma ya zamto ya setu da bayan. Idan muka lura da hoto na biyu kusan ya yi daidai da a ce kan ya dan so ya tafi daidai da wato bayan nashi, wato duka is flat a level da yake tafiya. Amma sabanin wato hoton sama ɗin kamar idan mun lura da kyau za mu kaman kan ya ɗago sama duk da kamar hular ce ta sa haka, amma dai wannan hoto na biyu ɗin ya fi kama da a ce yadda manzo Allah kwatanta yake ruku. Sannan hannun shi kuma ya zamto ya riƙe gwiwowinsa, akan gwiwowin zai saka su a ware a sake, ya samu nutsuwa ta hanyar riƙe gwiwoyi, haka manzo Allah ke kwatanta yadda ya yi sallah. Wannan daga cikin abin da ya kamata mu kiyaye na siffan sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har malamai sukan kwatanta cewa idan mutum ya ruku, idan da za a ɗaura wani abu a gadon bayan shi, ruwa ma suke kwatantawa, to ba zai dripping down ba. Wannan shine siffan sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nakan yawan faɗa cewa idan kana da ɗan uwa ko aboki ko roommate ko colleague, wata rana in za ku samu haɗuwa a masallaci za a yi sallah, ko as a test ku jarraba juna, ce bari yi ruku'u mana, lura yadda nake, yawa ya nake, shin na dace da yadda manzon Allah ya kwatanta, sai ka gwada yi a gaban ɗan uwanka ko yar uwarki, sai ta lura. Idan ya saba sai a gyara juna, ta yadda idan an sunkuya ƙasa ne, wadda yawanci shine kurakuran da ake yi, sai ya zamto kan ya tafi ko kuma kafaɗin sun yi ƙasa fiye da bayan, to sai a ɗan ɗaga mutum daidai da yadda ake kyautata zaton bayan shi ya yi flat, sai a ce mai to ya noticing wannan posture ɗin, ya kiyaye wannan zaman ko kuma tsayuwa ko wannan sunkuyen da na ruku'u. Idan ya ji a jikin shi cewa haka ne shine daidai, to sai ya masterin wannan, ya rejistarin ɗin shi a ƙwaƙwalwansa da jikin shi cewa haka ya kamata yana ruku'u kullum. Idan ya yi yau, bayan sati ya sake jaraba, sai ya samu nutsuwan cewa yanzu ya yi yadda ake bukata, zai taimaka mana kwarai da gaske. Na yi wannan, yan uwa da dama sun yi kuma sun tabbatar man cewa wannan abu ne mai kyau, yana sa mutane su kiyaye yadda ake kiyaye sallah insha Allah. Sannan me ake faɗa a ruku'u? Wannan abu ne sananne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba a karanta Qur'ani a cikin ruku'i ko a cikin sujjada, amma a cikin ruku'u a girmama Allah. Shine a ce subhana rabbiyal azim, ko a faɗa sau 3 minimum kenan, yau ko sau 5 ko sau 7 daidai gwargwado dai. Musamman a sallah ta farilla, idan mutum liman ne ko mamu ne, ba laifi a takaita daidai yadda ba za a abu. Amma idan mutum shi kadai zai yi ɗaukar lokaci yana ta yi, saboda tasbihi girmama Allah ne subhanahu wataala. Kana cewa tsarki ya tabbata, duka wani nau'i na kasawa ya kubuta daga Allah subhanahu wataala, shine ma'anar subhanallah. Girmama Allah ne. Azkarin da kake na ibada ba wai na neman wani abu a wurin Allah subhanahu wataala ba, nau'uka daban-daban ne, wanda shi zai ƙara ba mu dama mu applying at-tanawwu. Kalmar at-tanawwu ya kamata zamto permanently etched in our brain, ta zamto ta shiga sosai. Ma'anarta shine kake nau'antawa, kake alternating, yau idan kai wannan gobe kai wancan. Na daga cikin abin da sahabbai malamai suke yi, kuma suke nuna ya kamata a ce mutum ya zai taimaka mai wurin samun khushu'i. Ko kace subhana rabbiyal azim, ko kace subhana rabbiyal azim wa bihamdi, ko kace allahumma laka raka'atu wa bika amantu wa laka aslamtu, khasha'a laka sam'i wa basari wa mukhi wa azmi wa asabi wa mastaqalla bi qadami, da sauran nau'uka da suka zo da suka inganta cewa ana yi a ruku'u. Sannan idan mutum ya haka, idan ya taso daga ruku'u, kafin ya taso sai ya tabbatar da wannan sunkuyawan da ya na ruku'un ya samu nutsuwa. Haka ya manzo Allah ya koya ma wanda ya yi sallah cikin kuskuren nan da yake ce mai ya koma ya sallah, sannan ya taso. Idan mutum ya taso, da tasowan kamar da muka faɗa shi ma rukuni ne, dole mutum sai ya tsaya kyam, ya samu nutsuwa a tsaye, kowace gaba ta koma yadda take. Yawwa anan akwai sabani wanda idan muka zo magana akan kurakurai za mu magana shi idan ya taso nan zai sake rike hannun shi a kirjin shi ne, ko kuma zai sake su ne, wanda ba sai mun tsawaita magana ba, amma abin da malamai suka nuna mana shine ya sake hannun shi daidai ne, shi fi dacewa. So mutum sai ce sami Allahu liman hamida, yau ko ce rabbana wa lakal hamd, shi wani imam ne ko mamu ne da zai faɗi haka, wanda shi ma wannan ya tabbata a sunna takririya, ta yadda ma wani sahabi Rifa'at al-Rafi kamar da ya tabbata wata rana yake cewa rabbana wa lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Da aka gama sallah manzo Allah sai ce manil mutakallim,
waye wannan magana? Sai ce shine, sai ke cewa wallahi yace ra'aitu bid'an wa 30 malakan, yace na ga mala'iku 30 da wani abu, kowa na rushing ya rubuta wannan addu'an da kai dan su dauke shi su kai shi sama. Wadda wannan yakan iya kawo confusion a zukatan waɗanda suke ƙoƙarin promoting in bid'a. Sukan ce misali, ai gashi ba manzo Allah bane ya koya mishi, amma kuma shi ya kirkiro kuma ya faɗa saboda kalmomi ne masu kyau, dan haka manzo Allah ya endorsing. Yan bid'a sukan iya fakewa da wannan, amma abin da ake musu martani ko rejoin da akai shine duk abin da ya faru a lokacin manzo Allah ya ba da ijaza ya approving, to ya zama sunna. Na daga cikin silent ko tacit approval da malamai suke nau'anta hadisai. Kenan idan ya zamto wani abu ne da manzo Allah bai koyar ba, bai ji wani ya inganta ba, to baya zama shari'a. Yawa, saboda manzo Allah ya gama kawo duk abin da ya zama cikamako ne na shari'ar musulunci. So yadda manzo Allah ya koyar haka za a yi. So da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya ruku yakan tabbatar da bayan shi ya miƙe, kamar yadda idan ya sujada bayan shi ma yakan miƙe, kamar yadda hadisai suka inganta suka tabbatar da haka. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da zai sujada, wanda ita ma rukuni ne, tashi bayan ruku'u kamar yadda muka faɗa rukuni ne, sai mutum ya tsaya sosai, ba yadda yawanci matasa suke ba. Idan suka taso daga ruku'u kafin su gama tsayawa sun so naɗe kafan wandon su za su tafi sujada. Wannan kuskure ne. Dole mu koyar da kanmu yadda manzo Allah yi. Idan ya taso daga ruku'u sai ya nitsu a tsaye. Yawa, har ma akwai azkaran da ake ko da ya kamata a ce mun kiyaye, sannan mutum ya tafi ruku'u. Shi ma rukuni ne ya tafi sujada. Idan mutum ya sujada, wanda sujadan nan babu wani position, babu wani yanayin da bawa zai yi ya matso kusa da Allah fiye da sujada. Abun mamaki, Ali dan Abi Talib yake cewa, yana dariya wata yake ba da labari, ya ce baban shi Abi Talib yake ce na daga cikin abun da ya hana shi makarɓar musulunci. Wata rana ya zo ya samu manzon Allah da shi Ali suna sallah kafin ma ya hijira, lokacin yana ba manzon Allah kariya, Qurayshawa sun sa shi a gaba. Sai manzon Allah ke ce mishi, me yasa ba za ka musulunta ba? Abin mamaki dalilin shi wai shine yace Allah ya alu isti zahari aw isti ra'si, yace saboda bana son wato bayana, wana his buttocks in mazaunin shi ya zamto ya ɗaukaka sama da kaina. A ganin shi idan fuskan shi da kanshi yafi komai kima a jikin shi ya zamto yayi ƙasa, amma bayan shi ta inda to bayan garin shi yake fita ya ɗagu ya koma sama, ya fi kanshi da yafi kima sama, to yana kallon shi ba zai iya wannan abun ba, yana kallon kamar kaskanci ne, kamar girman kai kenan ko, wanda wannan shine hana shi karɓar musulunci. Duk da akwai maganganun da malamai suke akan wannan hadisi, amma daga cikin abin da suke cewa ya tabbata ya faɗi haka din. Sannan kai kan ce Allahu akbar, manzo Allah ya faɗi haka yayin da yake tafiya sujada. Na daga cikin kurakuran da zamu yi magana insha Allah, mu karfafa mu ƙara jaddadawa kabbara da ake yi tsakankanin rukunai, wanda su ma wajibai ne ko, kamar yadda malai mana magana jiya. Dole ne ya zamto kafin mutum ya wannan rukunin zai, yayin da kake dagowa daga ruku'u kake yin kabbara, ba sai ka dago sannan kabbara ba. Sannan yayin da zaka tafi sujada, as you are moving, yayin da mutum yake moving ya kamata ya kabbara. Haka ne idan mutum ya gama sujada, yayin da zai dago daga sujada zaman farko kafin ya koma sujada ta biyu zai yi kabbara, ba sai mutum ya yi sujadan ko kuma ya dago yake sujada ba. Duk da akwai malaman da na lura suna lura da mamu, yayin da wasu mamun ba sa jiran imam. Idan imam din ya san cewa mamun shi ba sa jiran sai ya yi wani rukuni kafin su yi, kamar yadda sahabbai suke cewa haka suka ga junan suna yi. Yana daga cikin sahabbai sukan ce sukan jira har sai kan manzon Allah ya je kan inda yake sujada kafin su bi shi sujada, wanda yawanci ba haka muke ba. Wasu mu ma mukan riga malima zuwa sujada. To idan mutane sun kasance haka, wasu malamai kamar Sheikh Uthaymeen yana cewa ba laifi mutum sai ya sujudan kafin yi kabbaran, saboda kada mutane su biyo shi ko kuma su riga shi ma sujada din. Amma abin da yake asali shine during the transition ake yin kabbara, yayin da kake yin kabbaran zuwa sujada ko dagowa shine ake yin kabbara da. To manzon Allah idan ya sujada yakan yi sujada akan gabbai guda 7 da zai nuna, yake kwatantawa practically, sai ya nuna goshinsa ya gangaro da hannun shi zuwa hancinsa, wanda daga cikin kuskuren da za mu ƙara maimaitawa gobe ko zuwa lokacin da za mu yi magana akan kurakuran sallah, shine wasu mu mukan yi sujada akan goshi ne kawai, ba ma yi akan karan hanci. Goshi manzo Allah ya hada ya taba da hanci, wato goshin
da hancin duka sai sun taɓa ƙasa a matsayin gaba ɗaya ne wannan. Sannan both palms, hannaye tafukan hannu guda biyu su ma su kalli alƙibla. Yawwa duka biyu kenan sun zama uku, da goshi da hanci ko. Sannan da gwiwoyi guda biyu, da sa aka haɗa waɗancan guda uku sun zama guda biyar. Sannan haka nan ƙafafuwa, yatsun nan na ƙafa duka biyu su ma su tankwara su kalli alƙibla, suna kallon gabas, su ma su tabbata a ƙasa. Suna daga cikin abubuwa guda bakwai da manzon Allah yakan yi sujada a kansu. Za mu yi magana dalla-dalla idan muka zo kurakurai da wasu ke yi a cikin sallah, amma dai haka manzon Allah yake sujada, kuma yayi umarni ake sujada akan waɗannan gabbai guda bakwai ɗin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi ƙoƙari ya ga idan ya sujada elbows ɗin shi, wato gwiwoyin hannun shi ba sa taɓa ƙasa, yakan ɗaga su, yakan nisantar da su ta yadda ba sa zuwa kusa da tumbin shi, wato kusa da cikin shi. Ta kasance manzo Allah sahabbai sukan kwatanta idan ya sujada irin tufan da manzo Allah suke sa irin kamar mayafi ne. Yayin da mutum ya saka mayafi sannan ya sujada, kenan zai iya yiwa mayafin ya ɗan taho kamar zai faɗi, ta yadda wanda yake bayan shi zai iya hango cikin shi. Sahabbai sukan ce mukan hango hasken kusa da hamatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya sujada. Me yake nuna mana? Yakan buɗe hannayen shi ne, ya zamto suna kallon alƙibla, sannan kuma sun nisanta da cikinsa, kuma sun nisanta da kansa, amma yatsun dukan suna kallon alƙibla. Wannan shine sifan sujada ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan tafukan hannunsa a ƙafafunsa yakan su ma matse su yadda yatsun sukan fuskanci alƙibla. Wata rana Aisha take cewa manzon Allah yana sallah da dare, yana tashi ban ji shi ba, ba haske, sai ta lalama, sai ta je hannunta ya sauka kan kafafuwan shi, wato diga-digin shi guda biyu, heels ɗin shi kenan ko, suna haɗe da juna, yana sujada kenan. To da nan malamai suke cewa kenan idan mutum zai sujada, duk da ba umarni bane, wannan sunna ce ta aiki da aga yana yi, Aisha ta ruwaito, kenan shine mutum shi ma yake haɗa kafafuwan shi. Amma kaddara a ce zaka buɗe kafafuwanka, malamai suka ce ya halatta, amma idan so kake ka kwatanta yadda manzo Allah aka tabbatar yayi, to kai ma ka haɗa kafafuwan naka guda biyu. Wannan shine practical sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan muka ƙara jaddadawa, goshin mutum da hancinsa ya tabbatar duka suna taɓa ƙasa. Wannan zai ba mutum a fuska ko kuma picture na yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sujada. Sannan me ake faɗa a cikin sujada? Wanda hadithan can da yake cewa amma a cikin ruku'i da sujada to kuke girmama Allah. Yawwa to shine manzo yake cewa subhana rabbiyal a'la. Yes, a ce subhana rabbiyal a'la at least 3 times shi ma, ko kuma a nau'anta at-tanawwu zai sake aiki anan, a ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Yawa shi ma a iya cewa Allahumma laka sajadtu, sabanin wancan da aka ce Allahumma laka raka'atu, ma'ana ya Allah kai nake ma ruku'u, anan kuma ya Allah kai nake ma sujada, wa bika amantu, da kai ne imani kai kadai, wajjahtu wajhiya lilladhi khalaqa, har zuwa da karshe, ina fiskantar da fuskata, wato naka fiskanci wanda ya halicci ita wannan fuskantawa. Tabbas na daga cikin abin da ya fi kima a tattare da halitta ta mutum shine kanshi ko fuskan shi, wanda manzo Allah yake cewa kada ma in za ka yi mari ka mari fuskan mutum, kowane irin laifi yayi, sabani yadda muke yanzu. Wasu mu ma yaran mu ba sa escaping wannan, ko rankwashi ne ko mari ne, duka we are guilty of that, but wani abu ne da shari'a ba ta so a nisanci fuska idan za a yi punishment, so saboda kimar fuska. Da haka idan mutum zai girmama Allah, abin da ya fi kima a tattare da shi shi yake zub da shi ƙasa, ya nuna ma wanda ya halicce shi gashi nan na sallama, duk abin da kake so zan yi maka. Shine sujada. Yana daga cikin abin da duk annabawa sun yi, hatta a cikin Old Testament da New Testament akwai irin wannan sifofin annabawa da sun yi, kuma har yanzu suna nan a ciki. Da haka mu ma a matsayinmu na bayi da muka san kimar Allah, ta yadda ko wani abu ne ya faru da mu, idan muka rasa yadda za mu yi saboda murna, sai mu zuba ƙasa mu gode ma Allah subhanahu wataala ta hanyar yin sujudu shukr. Na daga cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa shine bawa yakan bi matsowa kusa ne da ubangijin shi idan yana cikin sujada. Wannan tabbas wani abu ne da yake da muhimmanci da ya kamata mu kiyaye. Shine fassaran faɗin Allah subhanahu wataala fasjud waqtarib, wato kai sujada sai ka matso kusa da Allah subhanahu wataala. Sai ce kuma fa akthiru fihi du'a, ku yawaita addu'a cikin wannan sujada. Yawwa sau da dama za mu zo mu magana akan kurakuran da wasu suke, ba sa addu'a cikin sallah ko a sujada ko a ruku'u,
ko bayan sun yi tahiyya kafin su yi sallama, wadda su ne lokutan da ya kamata a ce mutum ya roƙi Allah buƙatun shi na karan kanshi ba sai an gama sallah ba. Za mu yi magana insha Allah na musamman akan wannan qadiya din bi'idhnillahi ta'ala. Abu na gaba shine zaman da ake bayan mutum ya sujada ta farko. Yawwa idan zai zauna shi ma akwai zikirin da ake bancin ka ce Allahu akbar. Za mu zo insha Allah mu nuna dalla dalla irin nau'ukan zama da suka inganta a yi, yadda manzon Allah ya kuma ya nuna a yi. So mutum yakan ce rabbi ighfirli idan ya taso daga zaman ya zauna zaman tsakiya na sujada guda biyu, ya ce Allahumma ighfirli kuma rabbi ighfirli warhamni wajburni wahdini wa'afini warzuqni warfa'ani. Duka waɗannan nau'uka ne na addu'a da kake neman Allah ya ɗaukaka ka, ya shiryar da kai, ya azarta ka, ya baka lafiya, wadda waɗannan dukkan ba wadda baya buƙatar wani abubuwa ɗin, kuma tsakankanin sujada guda biyu ake. Yana da kyau mu kiyaye wannan. Manzo Allah yana yi ba sauri yake ba. Wasu idan suka yi sujada, idan suka taso ba sa ma zama sosai kafin ma su wannan addu'an sai su sake komawa. Suna rasa wannan falala da ya kamata ce mun kiyaye. Sannan sujada ta biyu ita ma idan aka koma kamar ta farko ne, za ka yi kabbara sai ka tafi akan waɗannan gabbai guda bakwai. Ka ce subhana rabbiyal a'la a takaice sau uku, ko kuma wasu nau'ukan da muka ambata da za ka yi tanawu a cikin su insha Allah ta'ala. Zama na farko da za mu duba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ruwaito yake yi shine yakan yi irin wannan zama da ake ce mishi al-iftirash. Wato iftirash daga shimfiɗa ne, al-firash ba shimfiɗi ba, ma'ana ka kan shimfiɗa kafarka ta hagu ka zauna akan ta, shine iftirash a takaice. Manzon Allah yakan yi irin wannan zaman ne tsakankanin sujada guda biyu, ma'ana zaman da muka magana yanzu, ko kuma idan zai tahiya a sallah mai tahiya guda biyu, wato tahiyan farko kenan, kamar sallah mai raka'u kamar maghrib ko isha ko azhar ko la'asar. To idan za a yi zaman farko irin wannan zaman ake, ka zauna akan kafan, ya zanto ka kafa ɗayan kuma ka tokare ta yatsun suna kallon alƙibla. Wannan shine al-iftirash. Yana da kyau mu kiyaye wannan. Idan ka samu kanka cikin tsanani, ko da zaman tahiya ne na ƙarshe, mutum kana cikin jama'a ba space, za ka yi irin wannan zaman, ya halatta insha Allah ta'ala. Zama na biyu shine at-tawarruk, wato ka harɗe ka tura kafanka ta hagu ƙarƙashin ta dama kuma kafa ta yatsun su kalli alƙibla. Na lura mutane da dama ba su irin wannan zaman ba. Na da kyau tun a yaranta ake koya ma yara irin wannan zaman, zai ba su dama bond ɗin ya zamto ya adjusting, ya saba da irin wannan. So mutane da suke da jiki tabbas ba sa irin wannan zaman, amma dai ba laifi idan mutum zai iya yi haka. Manzo Allah ka ruwaito yake, shine ake cewa at-tawarruk. Ka so ka kafan hagu ƙarƙashin ta daman kuma ba ta taɓa ta amma ta tokara, ka danne yatsun suna kallon alƙibla, wadda wannan akan yi shi ne a zaman ƙarshe, sallar magariba ko sallar take da raka'a hudu tahiyya ta ƙarshe. Inda ka tamiyatin sallah musamman imam, ya kamata a ce na irin wannan sallah din, irin wannan zama din, saboda shine tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zama na ƙarshe da ake cewa al-iqa'a, wanda al-iqa'a akan yi shi ne a wuri ɗaya kacal, shine yayin da ka ɗago daga sujudan farko kafin ka je sujada ta biyu. Irin wannan zaman, wato yadda za ka zauna akan diga-diginka on your heels and the toes are pressed and they are facing the qibla. Wannan zama shi ake kira al-iqa'a, da kuma a lokaci ɗaya kawai ake yin shi tsakankanin sujada guda biyu, bai kamata a canza ba. Wannan shine sifa ta sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan da ƙarshe idan ka zauna, za ka yi zaman tahiya ta ƙarshe, kamar yadda muka ce at-tawarruk ake, wanda ake zira kafar hagu ƙarƙashin ta dama, shine at-tawarruk. Yawa sannan mutum ya yi tahiyarsa sannan ya sallama. At-tashahhud na daga cikin abin da aka rawaito lafaza daban-daban daga sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda malam ya magana jiya, yake cewa at-tahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu assalamu ala nabi, yace a asalin yadda sahabbai suke faɗa shine assalamu alayka ayyuhan nabi, ko saboda Allah cewa yi waɗanda kuka yi imani, ya ku waɗanda suka yi imani, to kuke wato sallu alaihi wa sallimu taslima. Manzo Allah kenan, kuma yi salati kuma yi sallama. So sallaman sun san yadda ake shine assalamu alayka, being the second person da suke communicating da shi, sama magana kai tsaye ne da aka ce assalamu alayka. To amma bancin rasuwar manzo Allah, kamar da Aisha da Abdullahi da Umar suke cewa, sai su ce assalamu ala nabi, wato sallama akan annabi, musamman a masallacin shi gashi ne yana kwanci a gefe, ya ce assalamu ala nabi, ba alayka ba, duk da ya rasu, wanda yake nuna mana yadda sahabbai suka fahimci shari'a. Yawa da haka assalamu ala nabi
shi yafi inganta a ce ba assalamu alayka ayyuhan nabi ba. To idan wanda ya ce assalamu alayka fa la'akari da wancan riwayan da sahabbai suke lokacin da yake raye, sallan shi ba matsala. Sai ya karasa wa rahmatullahi wa barakatu assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Daga wannan akwai as-salatul ibrahimiyya da ya kamata a ce mutum yayi kafin kuma yi wata addu'a da Abubakar ya roƙi manzo Allah ya koya mai wata addu'a, kuma manzo Allah ya koya mishi, zamu zo mu magana insha Allah a lokaci na musamman. Salatul ibrahimiyya na daga cikin abin da manzo Allah sahabbai suka tambaye shi, Allah ya ce mu maka salati mu maka sallama, kamar yadda muka sani assalam wani abu ne da tun a jahiliya suna yi, to musulunci ƙarar refining ɗin shi sun sani suna ce assalamu alayka kamar yadda muka ce. To salati fa ya zama maka salati, tunda mun yi magana cewa salati kan ɗauki ma'ana daban-daban. Misali Allah ya kan ma bayi salati, daga ciki yana ma annabawa ko bayi salihai, sannan mala'iku sukan ma bayi su ma salati. So salatin Allah akan bayi annabawa da salihai shine ya ba su a cikin mala'iku. Su kuma mala'iku su ma bayi kamar annabawa da sauran mutane, kamar yadda muka sani masu zuwa masallaci mala'iku suna musu sallama, suna musu salati kamar yadda muka faɗa, shine suke musu addu'a, suke roƙa musu alkhairi, suke nema musu tsari daga sharri. To ya za su ma annabi salati, mutum ya ma mutum salati, shine manzo Allah ya shiru, wato sai dai samu wato kamar approval cewa ga irin abin da zaka koya musu, sai ya ce ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan yana da cikin salatin da yafi kowane salati, saboda manzo Allah ne ya koyar da kanshi da bakin shi cewa da muke sallallahu alaihi wasallam idan ambaci wato manzo Allah shi ma salati ne, kuma manzo Allah bane ya koyar kuma ya inganta. Akwai salatuka da dama da zamu ji ana yi, wasun su ma akan wuce gona da iri, wasun su wanda muke ji wasu yan bidiya ne suka kirkiro, amma generally ka'ida ji a wurin malamai shine idan salati kalmomin shi sun inganta za a iya yi, amma a yi fa wanda manzo Allah ya koyar da kanshi ya fi kowanne is unmatched. Da haka dai wannan ita ce salatul ibrahimiyya da ya kamata mu kiyaye kuma ba ta muhimmanci kwarai da gaske. Da ƙarshe na daga cikin abin da ya kamata mu kiyaye da shi ma manzo Allah ya kan shi ne terminating sallah. Idan muka faɗa a definition yakan buɗe sallah da kabbara al-ihram kenan, wanda yana buɗe ta komai ya haramta banda abin da yake cikin sallah. So idan zai terminating zai kulle sallah da sallah ma yake ci, wato kafin ya sallaman nan ana buƙatar yin addu'a. Idan kai attahiyatu lillahi, kai as-salatul ibrahimiyya, Abubakar radiyallahu anhu, the best friend na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, surukin shi, kalifansa, yawa wanda ya fi kowa a al'umman nan banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake tambayin shi ce koya min addu'a. Manzon Allah kai tsaye sai ya ce to kake cewa Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira faghfir li maghfiratan min indika innaka antal ghafurur rahim, ko wani abu makamancin haka. Manzon Allah ya ce wannan shi zai ke yi kafin ya sallama, kuma ya faɗa wani hadisi da ke cewa kake wato ɗaukar lokaci kake roƙon Allah abubuwan ka na musamman, wato saboda ta iya yiwuwa ka dace da a karɓa maka addu'anka. Kamar yadda na faɗa za mu yi magana insha Allah akan kuskuren da wasu mu muke yi, sai mu bar addu'a cikin sallah, mu bari sai mun gama sallah, wanda wannan wasu malamai suna kallon bid'a ne. Za mu yi magana insha Allah ta'ala. So idan mutum ya gama wannan addu'o'in, ka roƙi duk abin da kake bukata, musamman kamar mata a gida ko kuma waɗanda suke sallar nafila, qiyamul layli da sauransu, ga Ramadan tana zuwa. These are positions da ya kamata mu kiyaye, mu roƙi Allah kuma mu tsawaita sosai wurin bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala a ciki. So sai mutum ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, wanda shine standard. Shi ya fi waituwa daga cikin maganganun malamai, amma ba laifi a ce assalamu alaikum wa rahmatullah har ma wa barkatu ana iya faɗa. The least shine kace assalamu alaikum, duka ya inganta. Waɗannan nau'ukan shi ma dama ce da zaka apply me at-tanawwu. So a takeice wannan shine in brief, in summary, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah. Kamar yadda na ce idan wannan haɗuwa da muke ba zai wadatar ba, ka samu lokaci ka ɗauki littafan an fassara su da yarukan da tabbas zaka iya karatu, ka iya fahimta, ko sau ɗaya ka karanta. Yawa ka iya sauraron wannan karatun, ka iya sauraron na wasu malamai, ko ka kalli tutorials da sauransu. Idan ka ga akwai wani abu da is uniform in the explanation da malamai suke da hadisan da suka tabbata,
to ka kiyaye wannan. Abu ne da idan ka koya sau ɗaya fa shikenan life project ɗinka za ka ci gaba da yi ba tare da ka samu wani canji ba. Ba za a ce ai yanzu an gano ga wani hadisi yadda ake ruku'u ko yadda ake sujada ya canza ba. A'a, sallah yadda manzo Allah yayi kuma yace sallu kama ra'aytumuni usalli, ba zai canza ba da ikon Allah. Allah muke roƙo ya fahimtar da mu addinin mu kuma ya karɓa mana. Wa jazakumullahu khairan. Fa subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.